wa ba da salamu alaikum masu kallon mu da saurare. Wannan huduban mu a yau da ke ranar 17 ga watan Muharram hijira fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1445 wanda ya daidai da 4 ga watan 8 miladiya ta 2023. Yau mun yi bayani ne akan yanayi da al'umma suka shiga na kuncin rayuwa da kuma kokarin samarwa al'umma mafita. Muka tattauna cewa cikin kunci da aka shiga mutane da yawa yanzu ciyar da iyalansu ma ya gagare su, wasu da ganin su ma kaga kamar mutum yana jiran mutuwa ne ma ya sare ya saduda, har ya kai ga wasu sabida an fita jiya ba samu ba, shekaran jiya an fita ba samu ba, suka fara sarewa cewa gwagwarmayar neman abin da za a ci magwandan su haƙura. Saƙon ma wannan hudu ba ke nuna cewa wannan ba shi ba ne mafita shi ne mu ci gaba da nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abi Huraira, annabi ya gaya mana cewa mumini mai ƙarfi ya fi alheri akan mumini mai rauni, wayin kana kowanne daga cikinsu akwai alheri. Muka ce ƙarfin nan ya shafi duk abin da ake nufi da ƙarfi: ƙarfin imani, ƙarfin zuciya, ƙarfin lafiya, ƙarfin himma, ƙarfin tattalin arziki, da duk abin da ake cewa ƙarfi. Mumini ne mai wannan, wanda ya haɗa wannan ƙarfin da imani ya fi wanda bai da shi na mumini. Saboda haka annabi sai yake gaya mana ya mutum zai gina kansa ya zama mumini mai ƙarfi. Annabi ya ce na farko, ihris alama yanfa'uk, ka nace wajen abin da zai ma amfani. Naciya wajen abin da zai ma amfani, na farko ka gane, ka yi wahala ka san me zai ma amfani din. In kuma ka gano cewa wannan abu ne mai amfani, sai ka nace wajen samunsa. Abu na biyu, wasta'in billah, ka nemi agajin Allah. Muka ce a cikin wannan rayuwa da ake ciki, musamman na kuncin rayuwa, ka ce mutane ba su damu da samun mafita ba ta gurin Allah. Saboda mutum nawa ne yake kukan ya yi sana'a bai samu ba, ya yi kasuwanci ya yi asara, kuncin rayuwa ta zo, amma yake tashi da dare ya gana da Allah, ya tashi ya alwala, ya raka'a 2 raka'a 4 yana gaya wa Allah kukansa. Kaga da yawa daga cikin al'umma ba ma yi, to kaga sakaci ne wannan. Abu na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam yace wala ta'jaz, kada ka sare, kada ka yi kasawa gwiwa, kar ka ce yau nayi jiya, shekaran jiya duk ban samu shikenan na haƙura. A'a, ci gaba da yi. Muka ce duk abin da kake mora yanzu, musamman abubuwan na'uran zamani da aka san tarihin yaushe aka fara su, in ka bi kowanne, in ka ga wahala da waɗanda Allah ya ba su basira suka kirkiro waɗannan abun suka sha, wani ya yi abu fiye da so 50, wani fiye da so 70, yana ta gwadawa, amma da yana ce sai Allah ya bashi nasara. Saboda haka ta yaya za a dabi da sati ɗaya baka samu abin da zaka ci baka ce ka sare, wannan kuskure ne. Sannan annabi ya gaya mana abu na ƙarshe, in kai ƙoƙarin nema sai ka yadda da kaddara, za ka yi wahalan baka samu ba, amma dan baka samu yau ba bayan ba za ka samu ba gobe. Annabi ya ce ka tsaya cewa da na sani na yi kaza, da na sani na yi kaza. To da na sani kawai zai buɗe ma ƙofa ne na shedan, ka fara tunanin hanyar shedan wajen samun arziki. Wannan shine a takaice saƙonmu a wannan darasi. Barakallahu. Galibin suna cikin wani irin yanayin rayuwa, amma kuma kamar yadda suke zama a majalisa ita su hutu, za ka samu zai koma gida karshe saboda damuwa ta dame shi, zai iya wata kai kwana bai bacci, madadin a ce tashi cikin dare ne ya yi ibada. Ina gada kamar haka zai fi ko kwarai da gaske. A lokacin da mutum, ai annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce mafi yawan lokutan da annabi Allah ta'ala ya kwadaitar da annabi ko ya umurci annabi da sallan dare, qiyamul laili, to yawanci annabi ya samu wani kalubale ne na rayuwa, ya samu wani kalubale a rayuwarsa a matsayinsa na dan adam, wasu abubuwa za su zama masa kalubale. To a lokacin Allah ta'ala yake karfafa shi cewa tashi kai sallah, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Ai an samu matsala ne, har annabi ya je ya rubu, an samu wani kalubale ne. Saboda haka wannan lokaci ne ya kamata mu rage asarar lokaci. Ka zauna a majalisa a bata lokaci ba ka je sana'anka ba, wannan da abin yi ma ba zai yi ba. Wannan ya kamata mu yi kokari mu yi gyara akan wannan. Allah ta'ala ya sa mu dace, sai mu ci gaba kuma da addu'a. Allah ya karba mana. Assalamu alaikum.